duk mace da kuke gani ma'ana ita ce za ta kare darajar gidansu kuma ita ce za ta yi watsi da martabar gidansu. Kar ku amince ku yarda ku yi ƙawa ta mutum mai rai ku yi kuma ƙawance da waya. Ku tattambayi amsoshin tambaya daga bisanin kallo a kamfanin da suka tsaro wannan sabon shiri mai juyin a'aje fasali na tsaruwa Minat. Na ce ki shiga mu je mu rage maki hanya ba wani abu ne. Zan iya ƙarasa da kaina. Kar ki cuci kanki. Shi Alhaji baya so ya ga mace mai kyau ta rafiya a ƙasa haka tana shan wahala. Kaga Alita. Ya gidan ma san ne fa. Mai babban sharbi. Dan girman Allah ka rufa mu asiri ku taimake ni. Ko ki ba da kai ko kuma kiki bari in ga miki gaskiya wallahi ke bakin mu kiki sai in badda ke daga ki har babanki. Duk abin da yake so ki. In dai wannan ne Mina ki kwantar da hankalinki.